Watakan Putin da ya haukace sai bambama ƙasan Ukraine yake. Ya tabbatar cewa dama alkawarin da ya yi sai shugaban ƙasan Ukraine watan Zelensky sai ya yi ladaman kai masa hari da ya yi cikin fadin cikin gidansa kenan. Watan kwanaki harin da Zelensky ya kai cikin gidan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya masa alkawari dama sai ya yi regretting ɗin wannan abu da ya yi. To tabbas zai lokacin regretting ya yi inda Putin yake ta bambama wannan ƙasar Ukraine ɗin wanda Zelensky ya fito yana cewa fa a yanzu haka Rasha ta fara yakin duniya na uku a wannan lokacin saboda irin munanan hare-hare da take kaiwa a cikin ƙasansa. To tabbas wannan yakin duniya da uku Rasha take yi da su a wannan lokaci, watan kisan kare dangi Rasha take musu kenan. Ya manta lokacin da ya ɗauka, lokacin da aka ziga shi aka bashi wani makami mai cin nisan dogon zango ya rasa inda zai saita wannan makamin sai gidan Vladimir Putin, sai gidan shugaban ƙasar Rasha nan ya saita wannan makamin ya harba ta kuma ta shiga har cikin gidan shugaban ƙasar Rasha. Wannan lokacin shugaban ƙasar Rasha ya tabbata masa cewa fa yana tausaya masa ne saboda duk bala'i ya fi son shi akan turawan yamma, ya fi son ƙasar Ukraine akan turawan yamma, shi yasa yake tausaya masa, yake masa yaƙi a hankali don saboda ko da a ce shugaban ƙasar Ukraine zai fahimta nan gaba domin ya dawo daga rakiyar turawa da ake. Amma tun da ya fahimta cewa shi ya fi son ƙasashen turawa akan ƙasar Rasha, to ya tabbata masa sai ya yi ladaman wannan abu da ya yi na kai hari cikin gidan shugaban ƙasar Rasha. Kun san shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin baya yafiya, duk abin da ya ayyana zai yi wallahi sai ya yi sa. Magana ɗaya yake yi daga lokacin da ya ma gargaɗi na farko, in ya ce fa sai ya rama, ko in ya gaya maka cewa baya yafe ma mace amana, to kawai ku tsaya ku jira lokaci za ku ga abin da zai faru. To wannan shine abin da ya faru din. Kalman da ya gaya masa sai ya yi ladama, to ga ladaman ta fara faruwa a yanzu. Irin wa'annan mugayen hare-haren da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yake kaiwa cikin ƙasar Ukraine ta wuce misali a wannan lokacin. Wannan shine ya fito yana kuka a gidan TV yana cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fara yakin duniya na uku saboda hare-haren da yake kaiwa babu imani a cikin wannan hare-haren a wannan lokacin. Dama ya gaya maka, to yanzu ya cika alƙawarin